Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sai da Fati Washa ta yi wa Rahama Sadau gargaɗin kar ta saka hotunan nan, ta saka. Yanzu ga abin da suka jawo mata. A daren jiya jarumar Rahama Sadau ta saki wasu fitinannun hotuna masu fidda tsiraici. Ba kasanta hotunan bane abin takeici, domin inda Sabo ta saba sakin irinsu. Sai da irin wanda lokaci da 'yan arewa da musulmai ke cikin wani hali na zanga-zanga har kashi biyu, da neman a kawo tsaro a arewa da kuma ta Allah wadai da wanda ke taɓa alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata ce ta jawo abin da zai ɗauki hankula har haka ba. Ko da sakin hotunan sai fa ta fara shan abin da aka saba, zagi da tsinuwa da yabo da kodawa. Wasu na zaginta, wasu na yaba mata, musamman 'yan uwanta mata da waɗanda ba musulmai ba. Babban abin tashin hankalin da ya ƙara wa Rahama shiga bakin duniya shine wani kalami mara daɗi da wani kafiri yayi a ƙasan hoton nata a Twitter. A kalamansa bai ladabi ga Annabi ba, wanda hakan ya ƙara hasala masu fushi da ita saboda shigar ta janyo an yi rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rahama Sadau ta cigaba da shan zagi da tsinuwa yayin da wasu kuma ke mata fatan shirya. Wasu kuma na kiraye-kiraye gare ta da ta sauke hoton, amma fa Rahama ta yi kunnen uwar shegu, wanda a yanzu haɓatinta ya shiga jerin batutuwa da aka fi tattaunawa a dandalin Twitter. Tun da fara da ta wallafa hotunan, sai da Fati Washa ta yi mata magana da ke nuna dama ta gargaɗe ta da kada ta wallafa hotunan, amma sai da ta saka, inda da ganin hotunan ta rubuta, "Na shiga uku, sai da kika saka?" Ta saka alamun kuka. Wannan ya tabbatar da cewa Rahama da ire-irenta masu jawo kansu zagi a shafukan sada zumunta sun riga sun aminta da cewa su fa zagin shine ci gaban su. Shi ke sa kullum a yi ta zancen su. Shi yasa da gayya suke tsokano abin da dole sai an zage su. Da fatan Allah ya shirye ta da masu hali irin nata, ya kuma ƙara wa Annabi daraja, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kuma shirya mana zuri'a.